a ƙasan nan an yi waɗanda da dukiyan al'umma ba wai tatsuniya ba ce, tabbatacce ne, suke ɗaukan jirgin sama, wani jirgin sama na masu escort. A ƙasan nan ake wannan abin, ƙasan da mutane nan suna kwanciya za su mutu da yunwa, da rashin lafiya, da talauci, da menene, da sauran nau'o'in azaba. Mutane na da dukiyan al'umma suna ɗaukan jirgi, wata jirgin na raka su. A ƙasan nan ake wannan abin. To abubuwan da ake yi ma wanda ba mu ji ba ma a zamanin shugaban da ya wuce wancan, wani ya faɗa mun kuma na san ba zai mun ƙarya ba, ya ce a Hilton in ka shiga akwai wata giya da suke sha sunanta Amnesty, kwalbanta $10,000 ne, kwalban giya guda ɗaya $10,000 ne, amma haka za a ga mutum ma zai iya shirya fati da wannan giyar, zai ma ga ana buɗe ta ana watsa ta a iska. Saboda haka duk abin da yake faruwa da mu fa mu muka jawo fa, kuma dukiyar nan a ƙasan nan ake ɗiban su da ake waɗannan abubuwan da su. To mafi ƙarancin abin da zai faru shine ka gama tara wannan khabith din, Allah ya kisa albarka a ciki, dan dama ba yanda Allah zai sanya albarka a cikin ƙazantacce. Saboda haka ai ta wahala a ƴaƴan da ka tara ma kake ganin ka tara masu, inda za ka dawo duniya bayan shekara 10 kila sai ka sami ɗan mai girkin gidanka shine yake zaune yanzu a gidanka, ɗanka yana masa yaro, ɗanka ya zama yaransa, shi kuma ɗan mai girkin gidan ya zama shi ya mallaki gidan. Yana faruwa ko baya faruwa? Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Ko yaya yawan ƙazantaccen ya baka sha'awa, ya baka mamaki, wallahi baya daidai da tsaftatacce. Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ba ɗaya bane, ko yaya ko mutane suka gansu a zahiri kaman ɗaya, ba ɗaya bane wajen Allah. Fattakullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. In kuna da hankali to ku ji tsoron Allah, ku ciyar da ƴaƴanku daga halal, ku ci daga halal, sai Allah ya albarkaci rayuwanku, sai Allah ya albarkaci zuri'anku, sai Allah ya sanya albarka. Na faɗa a nan wajen, wata rana muna tare da wani abokina, muna fira, sai yake labarin iyayensu, ya ce wai ka ji yanda yara yanzu duk suka koma mashaya da sauransu, suna gaban iyayensu, amma shaye-shaye da abubuwa na vices kala-kala matsaloli. Ya ce amma mu zamanin da muke yara, iyayenmu in mun gansu sai da asuba in mun shiga mu gaishe su da safe kan su je kasuwa, ko kuma idan ba mu bacci da wuri ba da daddare in sun dawo kasuwa mu gansu. Amma Allah ya tada mu muka zama abin da muka zama. Ce to ai su da halal suka ciyar da ku, su da halal suka ciyar da ku. Saboda haka tunda daga halal suka ciyar da iyalinsu, to ana sa rai. Na taɓa faɗin wani abokina, ina ganin